hafsoshin tsaron Burkina Faso Brigadier General Celestin Simpori ya yi kira ga dakaru da sauran jami'an tsaron ƙasar kan yadda 'yan ta'adda ke kai hare-hare sassan ƙasar, wanda ya ce akwai barazanar hare-hare kan manyan birane. Babban hafshin, wanda ya yi kira ga dakarun da su ƙara kasancewa cikin shiri tare da sanya ido kan shige da ficen al'umma, ya kuma buƙaci a yawaita yin sintiri tare da yawan shingayen bincike na mutane da ababen hawa a manyan hanyoyin ƙasar. Kiran na zuwa ne mako guda bayan wasu hare-haren ta'addanci da aka kai wani sansanin soji da kuma wuraren ibada a ƙauyukan arewacin ƙasar. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta kama wani jirgin ruwa makare da ganga miliyan 2 na ɗanyen mai da ake zargin na sata ne a yammacin jiya Asabar. Jirgin wanda aka kama yayin da ya nufi ƙasar Benin. Bayanai sun ce yana ɗauke da mutane 13, ɗaya ɗan ƙasar Ghana, 12 kuma 'yan Najeriya. Da yake magana da manema labarai kan kamen da suka yi, babban kwamandan sojin ruwan Najeriya mai kula da shiyar yammaci Rear Admiral MB Hassan ya ce dama sun daɗe da sanya wa jirgin ido, duba da yadda tafiye-tafiyen jirgin ke ɗauke da ayar tambaya. Ma'aikatan tsaron Mali ta musanta zarge-zargen da aka yi wa dakarun sojin ƙasar na take haƙƙin bil'adama a wani littafin da wani kanadin sojin ƙasar Alfa Yaya Sangare ya wallafa. Littafin mai shafi 400, mawallafin ya tattauna batutuwa da suka shafi sojin ƙasar, musamman kan yadda suka ci zarafin mutanen ƙasar da suka zarga da kasancewa membobin 'yan ta'adda tun shekarar 2016. Wani rahoto da ƙwararrun bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar ya bayyana cewa dakarun rundunar RSF da suka yi tawaye a Sudan sun aikata munanan laifuka na yaƙi da suka hada da yi wa mutane da dama kisan gilla tare da yi wa mata fyaɗe a yankin yammacin Darfur. Rahoton, wanda aka fitar a ranar Alhamis da ta gabata, ya kuma yi bayanai kan yadda 'yan tawayen suka kwace ikon jihohi 4 cikin 5 na yankin na Darfur, tare da yadda dakarun suka samu gudunmawa na kwace yankin daga wasu gwamman kamfanoni. Masu shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙi a Isra'ila da Gaza na taro a birnin Cairo na ƙasar Masar domin ci gaba da tattaunawa kan hanyoyin da za a bi wurin samun mafita. Ƙasashen Qatar da Amurka su ne ke jagorantar tattaunawar, waɗanda a yau ne tawagar na ƙasashen suka taru a birnin Cairo na ƙasar ta Masar domin ci gaba da wannan tattaunawa, waɗanda suke kyautata zancewa zai samar da mafita kan yakin da ake ci gaba da yi a ƙasar ta tsakanin ƙasashen na Isra'ila da kuma Gaza. Majalisar Dokokin ƙasar Pakistan ta zaɓi Shehbaz Sharif a matsayin ministan Pakistan bayan gudanar da zaɓe na ƙarshe a zauren wanda magoya bayan Imran Khan suka da nuna bambanci. Shehbaz Sharif, mai shekaru 72, ya samu ƙuri'u 201 yayin da Umar Ayub Khan, ɗan takarar da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ke marawa baya, ya samu ƙuri'u 92. Labaran kuka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon shirin tambaya da amsa daga sashen Hausa na Radio France International RFI. A cikin shirin tambaya da amsa kamar yadda aka saba, tambayoyi da muka samu daga masu sauraro muke amsawa da taimakon kwararru, kuma duk mako muke haka a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, za a ji bayani akan abin da ya sa kasashe 5 ne kawai ke da ikon hawa kujerar naki a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma bambanci tsakanin wakilan dindindin da na wucin gadi a kwamitin. Abokinku Michael Kudisin ne ke muku lale marhaban. Madalla, za mu yi kallabin shirin da wannan tambayar da muka samu daga Auwalu Muhammad Ma'azu na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Gashuwa a jihar Yoben, Najeriya. Cewa yake, menene hukuncin take dokokin yaƙi? Me yasa kasashen Larabawa da sauran na duniya suke ƙasa a gwiwa wajen dakatar da